Yanzu wasu rahotanni da muke samu na nuna cewa gwamnatin jihar Katsina da ke arewacin Najeriya ta yi ƙarin haske kan rahotannin da ke cewa tana shirin sakin wasu da ake zargi da kasancewa 'yan fashin daji da hukumomin suka kama a baya. Rahotannin wasu kafofin yaɗa labaran ƙasar sun rawaito cewa gwamnatin jihar na shirin sakin wasu 'yan fashin daji kimanin 70 da ake tsare da su bayan kama su da zargin fashin daji da garkuwa da mutane. Sai dai kwamishinan al'amuran tsaro da ke cikin gida na jihar Honorable Nasiru Ma'azu ya shaida BBC cewa kawo yanzu ba a kammala tantance adadin mutane da gwamnatin ke shirin saki ba. Ya ce gwamnatin ta ɗauki matakin sakin mutanen ne kasancewa yana cikin sharuɗoɗin yarjejeniyar zaman lafiya da wasu al'ummomin jihar suka cimmawa da 'yan bindigar a garuruwansu. Kwamishinan tsaron jihar ya ce a lokacin da al'ummar jihar suka cimma yarjejeniyar 'yan bindigar akwai wasu sharuɗa da suka amince da su. Sharuɗan da aka cimma a lokacin kamar yadda kwamishinan ya yi ƙarin haske sun haɗa da baiwa 'yan bindigar damar shiga kasuwanni domin saye da sayarwa. An ba su damar zuwa asibiti don neman magani da duba 'yan uwansu. An kuma ba su damar zirga-zirga zuwa inda suke so ba tare da tsangwama ko kyara ba. Yin cuɗanya da jama'a, daina kai hare-hare cikin garuruwa da ƙauyuka, daina kasa jama'a domin neman kuɗin fansa, sakin mutane da aka yi garkuwa da su, sakin 'yan bindiga da ke hannun hukumomi. Ya kuma ce a rika aiwatar da sharuɗa dake-dake inda a yanzu aka iya sakan sharaɗin da ake magana a kai, sakin 'yan bindiga da ake tsare da su. Kwamishinan tsaro na Katsina Nasiru Ma'azu ya shaida BBC cewa gwamnatin jihar ta shiga cikin magana ne bisa la'akari da zaman lafiya da kwanciyar hankali da aka samu a faɗin jihar sanadiyyar sulhu da aka yi. A baya dai gwamnatin jihar ta sha bayyana wa duniya cewa ba ta yi sulhu da 'yan bindiga ba, ko da yake ba ta hana al'ummomin garuruwan jihar yin hakan ba. To amma kwamishinan tsaron jihar ya ce abin da ya sa a yanzu gwamnatin jihar ta shiga maganar shi ne zaman lafiyar da aka samu ta hanyar yarjejeniyar. Gwamnatin jihar Katsina ta al'umma ce, don haka duk abin da al'ummar suka yi domin zaman lafiyar su, gwamnatin ba ta watsa musu ƙasa idanunsu ba. Kamar yadda ya shaida BBC, ya ci gaba da tabbatar da yarjejeniyar ta samar da zaman lafiya, ko mutanen jihar ne suka tafiyar da yarjejeniyar da kuma zaman lafiya da suka samu a dalilin yarjejeniyar. Kuma a matsayinmu na gwamnati duk abin da al'ummarmu suka yi matsawar bai saba doka ba, to gwamnati ba ta goyi bayansa don ci gaban al'ummomi, in ji shi. Kwamishinan ya ƙara da cewa gwamnatin ta ga alfanun sulhun domin kuwa akwai garuruwa da suka kusan shekara guda ba tare da samun labarin harin 'yan bindiga a cikinsu ba.